Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan 'yan labarai da muke kawo muku. Kamar yadda kuka gani, waɗannan hotuna da kuke gani, hotuna ne na wato 'yan Buhari, wato Hajiya Nana Hadiza Buhari, wanda wato jikoki kenan ga marigayi tsohon shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ya ji ƙansa, Allah kuma ya gafarta masa. Wannan zuri'a ga su nan tubarkalla, masha Allah. Allah shi raya su, Allah shi amfanar da su, Allah sa su amfani al'umma, su amfani ƙasa baki ɗaya.